bukata kuma ba kuɗi. Mu fa ba ma harka ta lamuni ai mai yiwa. Mace da wuri mu je zan ko mai tama a saya ma gida. Da Allah yaro karkasa na dariya ko kuma in dan yi rausaya su kira daya. Akwai yata ma tana gida gangariya, idan ka so zan hada ku ai turi daya. Ka babu bikin nan ina ka sai dai mai tafiya, mu je Dubai inda za mu sha shagalin gaskiya. Sati biyar daban da na je kasuwa.